A tutorials namu na yau za mu yi bayani kan waɗanne coins suka mutum ya kamata ya siya ya ajiye domin ya samu riba mai kauri. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials ɗin, idan kai baƙo ne a cikin wannan channel tamu mai albarka wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da ka garzayo ƙasa akwai wata kalma ta alamar subscribe. Ku taɓa alamar subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin tutorials namu da zarar mun ɗaura. Ga wanda suka mana subscribe muna roƙo da su danna mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode. Kamar da muka yi bayani a wannan bidiyo, za mu gabatar da coins suka da mutum ya kamata ya siya, waɗanda mutum inda ya siye su ya ajiye su ya musu haƙuri, insha Allah rabbi ta'ala za a samu riba mai yawa, za a samu riba mai kauri. Sai dai kuma kafin kar mu manta da cewa kowane lokaci mukan ba mutane shawara kan cewa idan za ka shiga harkar crypto, ya kasance ka sa kuɗin da ba za ka buƙace shi nan kusa ba, nan kuma ya kasance kuɗin naka ne ba na wani ba. So muddin kai haka zai kasance za ka samu riba mai yawa, sannan za ka samu kuma riba mai kauri. So ga duk wanda yake da wani kuɗin da ba zai buƙace shi nan kusa ba, so muddin ya saka su ya siya waɗannan coins suka, a nan da wani lokaci insha Allah zai samu riba mai yawa, riba ba ta kaɗan ba. Duk da ya danganta da yanayin capital ɗin da ka saka, mana ya danganta da yanayin kuɗin da ka sa. In ka sa kuɗi mai yawa, so yanayin ribar ka da kuma wanda ya sa kuɗi kaɗan yanayin ribarsa ba za su zama daidai ba. So coins da za mu kawo guda 5 sun kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda ya kasance wanda yake da kuɗi kaɗan zai iya siyan su, sannan wanda yake da kuɗi mai yawa zai iya siyan ƙananan, kuma sannan zai iya siyan manya. Waɗannan coins suka ba wasu coins suka bane. Na farko, ɗaya daga cikin coins suka 5 za mu yi magana, akwai tokens ɗin Doge. Idan muka duba shi Doge coin, za mu ga shi coins ne wanda an ɗan kwana biyu da ƙirƙirarsa, wanda kuma mamallakin wannan coins ɗin mun riga da mun sani shine Elon Musk. Shi kuma Elon Musk ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa a harkar kasuwar crypto, ko su ba da gudunmawa ɗaga ta, ko kuma su ba da gudunmawa wajen sauke ta, ma'ana kenan wajen karya wannan kasuwa. So wannan coin na Doge coin ne na Elon Musk, wanda wannan coins a kwanakin baya ya azurta wasu da dama kamar yadda na faɗa, sai dai ya danganta da yanayin kuɗin da ka saka, yanayin ribar da za ka samu. So Doge coin a kwanakin baya idan muka duba za mu ga duk ƙwalli ɗaya za mu ga bai wuce naira 20 da wani abu ba, wanda daga baya Doge tokens da ya miƙe sai dai tafiya ya ba wa mutane kuɗi ba na wasa ba, wanda aƙalla Doge coin sai da ya kai kimanin kusan naira 400, ma'ana ya kusa ricin ɗin $1 amma bai kai ba, ma'ana ya riga da ya kai 300 da wani abu, wanda kuma da yana nan a naira nawa, naira 20. Waɗansu kuma sun siye shi ma tun kafin naira 20 ɗin suka haƙuri suka ajiye. So waɗanda suka ajiye suka haƙuri, su suka ci riba sosai, tunda kamar yadda muka faɗa, muna faɗa mutane kan cewa ita wannan harka idan ka siya ɗauke mata kai za ka yi. Akwai yiwuwar ka siya yanzu, zuwa anjima kuma kayan ma sun fara ɗaga sun baka riba. Akwai yiwuwar kuma ka siya haka kuma zai iya ɗaukan dogon lokaci kafin ka yi kafin ka siya da shi. So wannan coin na Doge coin ne mai kyau, wanda idan mutum ya siya ya ajiye shi, komin dan daɗewa za a samu riba da shi mai yawa. Kasancewar faɗuwar kasuwa da aka samu a kwanakin baya, haka ya saka shi wannan Doge coin ya riga da ya sauko ya faɗo, ya dawo bai fi naira 100 ba, ko kuma ce kusan bai ma kai naira 100 ba, wanda amma a yanzu kasuwar ta fara miƙewa. Idan muka duba za mu ga yanzu Doge coin ya riga da ya yi tafiya har ya kai kusan naira 100 da wajen 50 zuwa 100 da wajen kusan naira 60, wanda yanzu haka kasuwan dai har yanzu bata gama daidaita ba, amma dai tana kan daidaita har yanzu. So wanda yake da hali zai iya mallakar wannan tokens mai suna Doge coin. Idan muka mallaki wannan coin kamar yadda muka faɗa, za mu yi haƙuri mu ajiye shi ne. Idan muka ajiye shi zuwa wani lokaci za mu samu riba mai yawa. So idan muka duba Doge coin, shi ba wani coin bane wanda yake da kuɗi mai yawa. Kamar yadda muke kallo a yanzu farashinsa na yanzu, da muke kwanan wata yau muke 21 ga watan 8, ma'ana watan August kenan 2021. To za mu ga wannan tokens na yau, za mu ga gaba ɗaya abin da yake a cikin wallet ɗin Binance, za mu ga bai wuce naira 128.80, yanda a matsayin wannan coins yake a yanzu kenan.
so wanda dama ce yanzu mutum zai iya sa kuɗin ya siya, sannan kuma za ka samu riba mai yawa, tunda kamar yadda muka yi bayani a baya kafin kasuwa ta samu matsala, za mu ga wannan coin ɗin ya riga da ya kai kusan dala ɗaya, ma'ana 300 da wani abu. So wannan coin na Dogecoin coin ne mai kyau wanda mutum yana da hali zai yi kokari ya ga ya mallake shi ba dan komai ba domin samun alkhairi. Idan muka duba coins na gaba da zamu yi magana, shine coins ɗin XRP. Coins na XRP Ripple kenan, shi ma wanda coins ne shi ma mai kyau, wanda kuma yana da project mai kyau. Duk wani mai harkar crypto wanda ya jima a ciki ya riga da ya san coins ɗin XRP, coins ne shi ma mai kyau, wanda idan mutum shi ma ya sa kuɗi ya siya zai samu alkhairi sosai. Shi ma kafin a rikicewa wannan kasuwa, shi ma a 'yan watannin baya shi ma taɓa kai matsayin kimanin naira 900 da wani abu, ma'ana ya doshi kusan naira 1000. Kasancewar faɗuwar kasuwa wannan coin na XRP, wanda shi ma ya riga ya faɗo ya da bai fi naira 200 da wani abu ba. So wanda shi ma kafin ya kai wannan naira 100 a baya shi ma da bai fi naira 100 da wani abu ba. So ga wanda suka siya lokacin da yake 100 suka bar shi suka mar haƙuri zuwa wani dogon tsawon lokaci har ya kai 900 nan, so kaga mutum ya samu kuɗi mai yawa, duk da kamar dan faɗa yanayin kuɗin da ka saka a yanayin kuɗin da zaka samu. So wannan coin na XRP shi ma coins ne mai kyau, wanda idan mutum ya sa kuɗi ya siya a yanzu shi ma zai samu alkhairi. To duk da dai kasuwa yanzu ta riga da ta miƙe ta ɗan fara kyau, wanda coins na XRP yanzu shi ma bai fi naira 500 zuwa 600 ba. So kamar da muke kallo wannan shine chart na coin token ɗin XRP. Idan muka duba za mu ga shi kuma a kuɗinsa naira bai fi naira 500 da naira 72.70 gashi dai muna gani a sama. So wannan idan mutum shi ma ya siya sa za a samu alkhairi sosai, saboda shi ma mai coins ne mai kyau wanda yake da kuma project wanda yake da kyau shi ma. So da haka shi ma idan muka siya muka yi haƙuri, za mu ga me shi ma za mu samu alkhairi, wanda shi ma kasancewar faɗuwar kasuwa ne ya sa ya faɗi haka. Idan muka dubi wannan chart ɗin da kyau za mu ga, idan muka duba za mu ga me wannan chart ɗin sama yake, wanda shi nuna cewa wannan coins ɗin ya riga da ya daraja, wanda da a kwanakin baya bai fi naira 200 ne da irin maybe wani abu, ko 230 ko 200 da wani abu, wanda idan muka duba yanzu chart ɗin ya riga da ya miƙe, wanda har darajar coin ɗin ya kai naira 570 da wani abu. So wannan coin na biyu ma'ana a XRP Ripple shi ma idan mutum ya mallake shi, shi ma za a samu alkhairi da shi sosai. Kamar da faɗa dai idan mutum ya mallaka ya kasance zai ajiye shi zuwa ɗan wani dogon lokaci, so ta haka ne zai sa mutum ya samu alkhairi da shi sosai. A coins na gaba, ko in ce coins na uku, wato shine ADA. Coins na ADA wanda ake kiran suna Cardano, wanda shi ma coins ne mai kyau wanda yake da project kuma mai kyau. Ga duk wanda yake harkar cryptocurrency shi ma riga da ya san wannan coins ne mai kyau, wanda kuma har yanzu masu project ɗin suna kan daɗa featuring ɗin wannan coins ɗin, wanda ADA shi ma da wani lokaci za a samu alkhairi da shi sosai, wanda idan mutum ya siye sa ya ajiye sa a yanzu shi ma za a samu alkhairi da shi sosai. Idan muka duba za mu ga wannan coins na ADA, za mu ga shi a yanzu darajar kuɗinsa bai fi naira 1000 da wani abu ba. Idan muka duba ga shi kamar da muke gani daga sama, za mu ga darajar kuɗin ADA, za mu ga bai fi naira 1100 da naira 30 da wani abu, wanda wannan coins ake samu da shi ma nan da wani lokaci zai iya kai wajen kusan dala 50 zuwa sama, saboda project ne mai kyau. Idan muka duba shi ma chart ɗinsa za mu ga a nan gurin an samu consolidating na wannan chart ɗin, wanda a nan gurin kafin ta shi ta fara miƙewa kamar da muke kallo, wanda muke sa da shi ma nan da wani lokaci idan dai har mutum ya riga ya mallake sa ya aje shi zuwa wani lokaci, shi ma wannan coins na ADA za a samu alkhairi da shi sosai. Waɗannan coins suka a kwanakin baya duk coins suka da suke da daraja sosai, wanda faɗuwan kasuwa da aka samu na wannan watanni da suka wuce shine ya janyo ya kasance kayan sun riga da sun kakkare. So wannan su kasuwar dama ce ga wanda yake harkar crypto, musamman ga wanda ya kasance sabo ne shi, dama ce da zai samu ya koyi harkar crypto, sannan kuma ya sa kuɗinsa ya siya coins ya manta da su. Idan ka siya coins ka aje ka bar su zuwa wani dogon lokaci, so hakan shi yasa ka samu riba mai yawa, ka samu riba mai tsoka. So wannan coins na ADA shi ma yana da kyau ga wanda yake da hali zai iya zuwa ya mallaki wannan tokens a cikin exchanges da ake da su. Coins na gaba, ko in ce coins na hudu, shine akwai HIP tokens. Idan muka duba HIP shi ma tokens ne mai kyau, wanda shi ma da a kwanakin baya bai wuce irin naira 100 da wani abu ba, wanda kasancewar daga baya kuma kasuwa ta miƙe sai da ya kai kimanin kusan dala 1, ya doshi mai shi ma kusan dala 1.
so daga baya shi ma faɗuwar kasuwa ta saka ya riga ya faɗo ya dawo bai fi naira 100 da wani abu ba. So amma da haka yanzu kasuwar da aka samu ta fara daidaituwa a wannan tokens na HIP shi ma ya riga da ya yi daraja ya dan fara motsawa. Idan muka duba za mu ga shi ma yanzu kimanin kuɗinsa a Najeriya za mu ga ya kai kimanin kuɗi naira 200 da naira 34 da ɗigo wajen 70 da wani abu, wanda shi ma idan mutum ya sa kuɗi ya siya za a samu alkai da shi nan da wani lokaci. Kamar da faɗa a baya shi ma ya kai kimanin naira 400 da 'yan wasu abubuwa, amma bai kai ga dala ɗaya ba, wanda shi ma yana gab da shiga dala ɗaya. Daga nan kuma aka samu rikicewar kasuwa, wannan coin shi ma riga, wannan tokens na HIP shi ma riga ya sauka. So wannan tokens na HIP shi ma mutum zai iya mallakarsa idan ka shiga cikin Binance ko kuma a cikin wallet ɗin Latoken ko cikin wallet ɗin Hotbit ko cikin wallet ɗin DigiFinex ko cikin wallet ɗin KuCoin. Duka wannan tokens za mu same su a wurin. So wannan tokens shi ma idan muka duba za mu ga shi ma idan muka duba wannan chart ɗin za mu ga me shi ma token za mu ga shi ma me ya riga da ya fara motsa. Idan muka duba yadda yake tafiya sama, nan an samu rejection, wanda anan gurin kuma gashi ya ƙara ɗagawa, aka samu ƙaramin rejection ya ɗaga, inda anan gurin kuma ya sauka. Ta nan idan muka duba kuma za ga me mun riga da ya fara ɗagawa, inda anan kuma gashi an samu wani ƙaramin rejection. So anan gurin wannan tokens ɗin shi ma yana da kyau idan mutum yana da hali da ya ƙoƙari ya ga ya mallaki wannan tokens na HIP, wanda kamar muka duba darajar kuɗinsa kamar yadda na faɗa bai fi naira 200 da naira 34 ba da wani abu. So da haka shi ma wannan dama ce idan muka siya za mu samu riba mai yawa, riba mai ba na wasa ba. So amma kamar da muke faɗa a kowane lokaci mutum zai sa kuɗi kasance ka saka kuɗin da ba za ka buƙace shi nan kusa ba, kuɗin da ya zamanto ba juya shi kake ba, sannan kuma ya kasance ba na aro bane, naka ne. So idan mutum ya saka zai iya mantawa da shi. Da yawa daga cikin mutane sukan cewa harkan cryptocurrency idan mutum ya sa kuɗi ana tafka asara, ana yin asara, ma'ana suna nuna cewa asarar ta fi ribar yawa, wanda zan iya cewa hakan ne ba don komai ba sai dan saboda abu guda biyu. Na farko zai kasance mutum bai da ilimin abin ne. So duk abin da ya kasance kuma baka da ilimin abu zai kasance mai kusan kowane lokaci asara ce ta rinka fin ribar yawa. Amma idan ka nemi ilimin abin zai kasance mai ribar ita ta rinka za ta rinka rinjayar wannan asarar, saboda ko ya ka riga ka samu asarar, ka da ilimin da ka san da cewa yanzu ka samu asara, kuma asarar da ka samu ba za ka bari ka samu asara da yawa ba. Za ka iya gane kan cewa wannan alama tokens ɗin zai karye ko kuma zai ci gaba da tafiya in profit. To haka in kaga alama zai ci gaba da karyewa za ka iya tsaye da shi. Ta yaya za ka iya gane hakan? Ba za ka iya gane hakan ba, dole sai ka samu wannan ilimin. So amma idan baka da ilimin abin ya nuna maka cewa me karyewan zai yi. So amma kuma ba za ka iya gane ba, za ka ci gaba da barin sa, zai ci gaba da shigar da kai asara, sai ka ga me mutum ya samu asara ba ta kaɗan ba. So samun ilimin abu shi ma iya da muhimmanci. Idan ka samu ilimin sa, asara zai kasance maka me za ta zo maka da sauki, riba ce za ta fi yawa. Na biyu kuma a nan gurin shine inda mutane suke cewa harkan crypto ana saran asara ta fi yawa. A nan gurin shine na biyu shine mutane sukan sa kuɗaɗen da ba nasu ba, kuɗaɗen aro. Lokacin da mai kuɗin zai buƙaci kuɗinsa, lokacin kuma zai kasance me wannan kayan bai ɗaga ba, ko kuma wannan kayan ma ya ƙara karyewa. So da haka mai kuɗi da ce a bashi kuɗinsa, to idan ka ce za ka sai a lokacin me za a samu loss, ma'ana za a samu asara mai yawa. So da haka ko kuma idan ya kasance kuɗin gashi naka ne amma kuma ka saka shi, kuma wannan kuɗin maybe wanda kake juyawa ne, kake sana'a da shi, ko kuma in ce wanda za ka buƙace shi nan kusa. To shi ma maybe lokacin da za ka buƙaci kuɗin, to za ka ce za ka je ka sai da wannan coins ɗin ko kuma in ce tokens na ka siya, za ka kuma maybe su ma ba su yi daraja ba. Kai kuma yanzu wajen neman kuɗin kake yi, to idan ka ce za ka siyar, a nan ma za a daɗa samun me, nan ma za a ƙara samun me asara ta shiga. So da yawa daga cikin mutane suke cewa ana samun asara a crypto, suna sa kuɗin na farko da ba nasu ba, na biyu kuma sukan sa kuɗin da nasu ne amma kuma suna buƙatar sa nan kusa, wanda ita kuma kasuwar ba haka take buƙata ba, tana buƙata da ka sa kuɗin da ba za ka buƙace shi a nan kusa ba. Idan muka duba tokens ko in ce coins na gaba, za mu ga akwai coins ɗin ICP, wanda shi ma ICP coins ne mai kyau, wanda kuma project ne mai kyau ga duk wanda yake harkan cryptocurrency. Ya riga da ya san me wannan coins na ICP coins ne wanda yake ɗagawa yanzu cikin ƙanin lokaci, kuma kaga me kaga ya sauka, kaga ya ɗaga. Waɗanda suke trading za ka ga yawanci sukan amfani da me, suna amfani da shi wannan ICP da kuma wannan tokens ɗin na hudu da na faɗa, ma'ana ADA, wanda waɗannan tokens sukan motsawa kuma sannan sukan kwanciya. Yawanci waɗanda suke trading sukan amfani da wannan ICP, wana wannan coins na biyar da nake magana a kai, ko kuma coins na hudu da na magana a baya, ma'ana ADA.
So wannan tokens na wannan coins na ICP shi ma coins ne mai kyau wanda mutum shi ma zai iya sa kuɗi ya siya, wanda sai dai shi ɗin yana da ɗan daraja, ma'ana shi kuɗin nasa iya da ɗan yawa. So idan muka duba wannan coins na ICP za mu ga shi kuma duk guda ɗaya ma'ana darajarsa ta kai kimanin naira 33,000 da wani abu kamar yadda muke kallo a wannan chat ɗin. So idan muka duba za mu ga shi ma a nan gurin muka duba ga shi wannan chat ɗin za mu ga shi coins ɗin ya riga da ya ɗaga a nan gurin, nan aka samu rejection, nan aka samun rejection, nan still aka ƙara samun rejection, nan ya ɗaga daga idan muka duba aka samu an samu mai dogon bullish, an samu dogon candlesticks, daga baya aka samu ƙaramin rejection ya ƙara ɗagawa, nan aka samu ƙaramin rejection ya ɗaga, aka samu rejection a nan inda a nan gurin ya ƙara ɗagawa ya tafiya wajen ya bada candlestick 3 inda aka ƙara samu wani ƙaramin rejection. So wannan token shi ma wannan coin shi ma na ADA coins ne shi ma wanda yake da kyau, wanda idan mutum shi ma mallake sa nan zuwa wani lokaci za a samu alkhairi. So wannan coin suka da muka kirga guda 5 tun daga na 1 har zuwa na 5. So mutum zai iya duba na iya daidai kuɗin sa zai iya shiga ya siya, kowanne ka siya ka ajiye shi zaka samu alkhairi sosai. Amma kamar da na faɗa shine kasance kuɗin da zaka saka wanda ba za ka buƙace shi nan kusa ba, sannan kuma kuɗin da zai kasance ba na wani ba. So idan ka yi siya wannan ka ajiye za a samu alkhairi da su sosai. Waɗannan token da muka kirgo guda 5 kamar da muka faɗa na farko mun ce akwai Doge, inda na biyu muka ce akwai XRP, wanda na uku za mu ga akwai ADA Cardano, na 4 akwai HIF, inda na 5 muka ce shine akwai ICP. So wannan tokens da muka kirgo ko wance coin suka da muka kirgo za mu duba coin suka ne masu kyau, wanda idan muka riga muka siya za mu samu alkhairi da su sosai. So duka nan za mu kawo ƙarshen tutorials namu. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin tutorials namu da zarar mun ɗaura. Ga wanda suka mana subscribe muna roƙo da su taɓa mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.